ya kare. Yau corona bara za ta ci uwarta a Kano sai mun yi maganinta. Wallahi sai mun yi maganinta har da shaguna gida shaguna wurin masu auna ma sai an yi maganin corona ba. Kan jefa a bakin shi. Wai tun da gwamnati ta ki ta zo ta yi mana nata gara mai nawo. Ke ne mai kawai, ya haka yanzu. Yaushe za ka dawo? Yaushe za ka dawo? Wai mu ma dai mu nuna gwamnati muna da bukatar harkar nan, tun da ba za a zo a mana